kishi in fa an sake a sauke cikin zurfi. Kasuwanci dole sai da riba sanan za a karkasa. Duk abin da ya bace a kan ce a duba saman kasa. Dan halaka bai jura ambatansa, ku duba yana kusa. Mai rabo shi za ya kai gaci, ku raba zai gamo da firgici. Wadaran mai nema ya samu to sai kaya hakuri. Al'ajabi na gani ga wacce dabba, ku duba da hanzari. Tana da ruwa duniyar ga tashi take fara yunkuri. Wata ita ma ta daga sama, dan adam baka da hujjar nan ta yin zama. Karkaza ta akwai taimakon wani ne jallake ba da komai. Dan haka sa raina ka za ka iya sai ya kalle ka jarmai. Duk wuya ka jure da dina zuwa rayuwa ba ta maimai. Har wanda bai yi ma kai kwayin ka samu in gare ba musammai.